tayare ga ma'azu fa aisha baka tambaye ta ta dariya ta atiku me bindiga arbin talauci me na'ura daukar talauci me guduma dukar talauci yo wanda ya sabe san wadiri uwa da uba ma sun tsare yo wanda ya sabe san wadiri alamai da uban sa kallon shayi kullun da wuta a duwa wunsa in dubuta mai rabuta ina gaurata mai rabuta wanda ya sabe san atiku a nuna shage kore yatsa in cika baki ina da iska in miji zagin kara dangi uban ya mace mamar ta kone ido ya tsiyaye kai ya mole ruwa he an tauna a bashi hauta bar mata da tsani kokulin asu sai sun bi dangi yau su dangi sai sun bi dangi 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 sai sun sata yau ni ba ka dine ne ni amma na ce he waziri kazina wa zin ce he waziri daurawa sun ce sai waziri yau ya ka za ka dina sannan za ka gaba ana san a titi sun ce ai shi dan gida ne kuma wannan mulkin yunwan ya ishe su yau ranar da waziri ya lata zaɓe ranar yo shi wanda fudarin kwance ta shi aladin Allah yo wallahi Allah da fudarin kwance ta shi Atiku Atiku na dariya sai Atiku na dariya sai Atiku talakawa mun ce he Atiku furani sun ce he Atiku kirista sun ce he Atiku musulmi ma sun ce he Atiku yo wanda ya ce zai sa Atiku Allah mai rauwa ga kwalle shi kullun dauka a duwa wuta I don't know.